ta bara sarkin iko Allahu wallazi gatana. Ne kayo maza kai mata ilahu kalikina. Ne godiya ga sarki Allah mai seta lamarina. Mai ikon dare da rana Allah kai ne ka ba mu kullum. Sarauniya cikin mata Ummi juri yar gidan girma. Daga a hankali giwa saura maza su yi kamar kewa. Dubin salatuka ya Allah ninka wa ɗan Amina. Muhammadin Rasulallahi mijin Khadija annabina. Da alihi sahabu ka sanya wa rabbana gwanina. Da telan mawaka sabi uba ayi babu ni ba. Sarauniya cikin mata Ummi juri yar gidan girma. Daga a hankali giwa saura maza su yi kamar kewa. Sarauniya cikin mata kin wuce duka 'yan mata. Ba za su kai ki ba domin kin zama sarauniyar mata. Na ce ba za su kai ki ba domin kin zama sarauniyar mata. Sannan 'yar gidan girma kin baiwa makiyarata. Sarauniya cikin mata Ummi juri yar gidan girma. Daga a hankali giwa saura maza su yi kamar kewa. Kaka a hankali giwa banga kamar yake ba. Kin ga Makka kin ga Madina ba za ki kara kuka ba. A tare duka 'yan mata ba za su yo yake ba. Kaka a hankali giwa Ummi juri sanni 'yar gata. Sarauniya cikin mata Ummi juri yar gidan girma. Daga a hankali giwa saura maza su yi kamar kewa. Sanni sarauniya dan na san baki riya. Ga makiyanki nan kin yi gaba suna ta binki baya. Ga su o'o nan masu hali irin na mujiya. Kowa naki ne banga wanda ba naki ba. Sarauniya cikin mata Ummi juri yar gidan girma. Daga a hankali giwa saura maza su yi kamar kewa. Kin yi dogaro ga Allah kin zan mai riƙon amana. Kin zan mai riƙon amana kin yi dogaro ga Allah. Mata fushi da kowa dan kin rike daldalalu. Kin ga Makka kin ga Madina sai godiya ga Allah. Sarauniya cikin mata Ummi juri yar gidan girma. Daga a hankali giwa saura maza su yi kamar kewa. Hajiya Rayya na gaida uwa mai riƙon amana. Ba zan yi babu ke ba sani 'yar amana. Anti Zainabu za ni gaida anti Khadija za ni sanya. Sani 'yan amana ba zan yi in babu ku ba lalle. Sarauniya cikin mata Ummi juri yar gidan girma. Daga a hankali giwa saura maza su yi kamar kewa. Samu guri ki zauna Hawwa'u 'yar amana. Ga guri ki zauna Asiya ga guri ki zauna. Ba manta da ke ba Asiya sanni 'yar amana. Zahra 'yar amana ga guri ki zauna lallai. Sarauniya cikin mata Ummi juri yar gidan girma. Daga a hankali giwa saura maza su yi kamar kewa. Sha zama ki huta sha'awa ga guri ki zauna. Hadara za ni gaida ban manta da ke ba. Mama 'yar amana kun san aikin ta ba ta ganda. Kafin in tsaye da waka ta sai na sanya mai gidana. Sarauniya cikin mata Ummi juri yar gidan girma. Daga a hankali giwa saura maza su yi kamar kewa. Kafin in tsaye da waka ta sai na sanya mai gidana. Usman na gogo gaishe ka mai gidana. Jamila Abu yana nan
fama lallai sannu sannu